Jaraba ce, wiwi maganin dukkanin wata damuwa ce ta duniya. Ja ɗaya za ka yi zuwa ja biyu za ta janye ma dukkanin masifarka. Ɗan kwakur me faru? Ni kaina fa ta jiya nan na ji ta har can cikin kaina na dinga jin ta ɗan kwakur. Ni kaina na san ta jiya daban take. Gaskiya abokina ta jiyan nan daban take. Idan kana cikin masifa, kana cikin kata'i, kana cikin jaraba, kana cikin tashin hankali, kana cikin wani hali, kana cikin fireja, kana cikin jakwalgwalin masifa, to wallahi magani ɗaya ne, mafita ɗaya ce, ka samu wiwi. Kana jan wiwi ja ɗaya kai mata zuwa ja biyu, za ka ji kanka shiru babu komai, za ka ji komai ya wuce. Wallahi wiwi maganin masifa ce. Dan jiya nake gaya ma, na tafi gida ina haɗa hanya, ina like this, in faɗi, in tashi, in zauna, in kwanta, a hakan nan na ƙarasa gida. Na zuwa da ƙyar na gano gidan namu, da ƙyar da tambaya da zuƙar goshi na gano shi. Nake gaya ma, da ƙyar ƙanina ɗan Abba ya shigar da ni gida. Wallahi nake gaya ma, da na shiga gidan ina zuwa na ga babana, ni ban ma gane shi ba, wani garara nake ganin shi. Na ga mamanmu ita ma wani garara nake ganinta. Wallahi ni na ɗauka ma wani ne ya kawo wata zai yi kodumo. Ahe mahaifi